an taba manzo sallallahu alaihi wasallam, an taba wani shugaba an fito an yi kuwa, an yi zanga-zanga amma a taba manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai furcin banza ga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ruwa dan shi, kuɗi dan shi, lafiya dan shi, komai na rayuwar duniya dan shi, amma ku tsaya kuna cewa kuna koyan bayan wannan al'amarin cewa duk wanda wani ya kashe wannan aje a kama shi, to gaskiya ba kuma na adalci ba, billahi allazi la ilaha illallah ba tsoron ku muke ji ba, ran mu fansa ne ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah dan Annabi duk wani wanda ya san shi musulmi ne kuma cikakken musulmi kuma masoyin manzo sallallahu alaihi wasallam kar ya ji tsoro ya fito kwashi da barkwatan sa, ko da za ka kashe shi yayi tahadi ya shahada billahi allazi la ilaha illallah. Ai ya kuwa ma a zanga-zangar siyasa a kan banza manzo to billahi allazi la ilaha illallah mu dai mu ma mun bada mu fansa ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk dan wani uban da ya sai taka mana bulki to bai haihu ba wallahi lazi ba da kana duka shugabannin kasan wallahi ba ma shakkan su wallahi tallahi dukkan su inda aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to sai dai ayi abin da za a yi na ran Allah daman na ji wasu yan kikishi suna wani maganganu ko to billahi lazi sai fito mun fito mu kuma inda aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne wallahi tallahi sai mun yi maganin su wallahi sai mun zubar da jinin su wallahi kuma jinin su ya zuba a banza a wofi wallahi Allah ba wani magana wai a ce wai sai mun tsaya mu kai ma doka to ba wata magana doka wallahi za mu bi kan mutum mu taka shi mu wallahi da shi wallahi ba ruwan mu na ran Allah a shirye muke yanzu da mun riga mun shirya wallahi in dai mutuwa ne ko mun riga mun shirya mu in dai aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yau ya ta lallace ai ya kuwa ai zan ko aikin turun kamar turun a siyasa a ji ta kashe mutane amma a taba manzo a tsaya ai shiru subhanallahi wallahi tallahi shugaban kasa ku ji tsoron Allah shugabannin mu ku ji tsoron Allah mun bi ku a saboda kuna mulkan mu kuma a ce mun na gaban Allah to na gaban ba Allah billahi la ilaha illallah mu ma ba za mu bi shi ba ya yadda girman shi tala sun tattake wallahi tallahi wallahi gaske ai wallahi yanzu ma muna tattaki ko za mu iya tafiya ma mu je wallahi duka yanzu inda za a hara wallahi ba ma shakkan mutum na ran da Allah dole ne mu tashi za mu je inda za mu je